farko in kunya sai ta kama ni kau da fuskata zuciya ta kasa jurewa ganin ki ne farko in kunya sai ta kama ni kau da fuskata zuciya ta kasa jurewa. Kinai farko har da wani kasa ganewa mota nake tuki ko daga wani kasa tukawa a cikin mutane sunar ki nake ta nunawa a gaban kawayen amma na kasa jurewa na kai ya girma da ni soyayya za ta sauyawa zan ba da labari a gida ma za na boye ba. Shi so halitta ne darajar sarki ta dubawa